wannan duk wanda zai shigo jam'iyyar SDP kofar mu buɗe take, amma dai kamar yadda na yi bayani, lalle ilalla duk wanda ke son shugabanci daga mataki na jam'iyya har mataki can gaba in za a hiddo 'yan takara, to mizanin nan uku shi za a amfani da shi wajen tantancewa gaskiya a tace mutane. Ba za mu sake barin cewa a ce kuɗi suke tasiri ba. Mai kuɗi mai nauyin aljihu ya zo ya shiga gaba ya sai kowa ya sai komi, ya zo ya samu Allah ya ara mai rana ya zo ya yi shugabanci mai da mutane kamar bayi ne. To wannan shi ne abubuwan na uku da za mu sa gaba. Dole sai kana da ilimin abun, kuma mutane sun tabbatar da sahihin mutum ne kai kamun ka shugabancin nan, sa'an nan kuma kana da ilimin abun. To wannan shi ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Bello Safana, ni ne shugaban jam'iyyar SDP ta jihar Katsina. Shekaru na yanzu a duniya ina ji 66 ko da 7. Na yi aikin gwamnati tun ana jihar Kaduna ba a jihar Katsina ba, har muka zo nan jihar Katsina. Allah ya sa aka yi aikin gwamnati lafiya, aka gama lafiya muka ritaya. Mun yi aiki tare da irin NGO zan kira su da Hausa, na ƙasa da ƙasa, masu taimaka ma ƙasashe wanda suke ƙasashen da ake ce ma ƙasashen da ke ci gaba, ko kuma developing nations na sa'annan mun dai ɗan yi aikace-aikace haka na abin da ba a rasa ba, wanda ba aiki ne na gwamnati ba bayan mun ritaya daga aikin gwamnati. To abu biyu ne. Na farko dai mun lura cewa mutane suna da wani tunani cewa siyasa ba abun yi ba ce, saboda abu ne gurɓatatta. Akwai mutane marasa aminci da suke shiga suna kai komo, amma mu bisa ga ilimin mu sai muka fahimci cewa ma'anar siyasa ai shugabanci kenan. To sai ka bar mutumin da yake tunani ba sahihin mutum ba, ka bar shi ya jagorance ka. To ai ko muna da rawar da za mu taka a wannan kafa kenan. Ka kenan ka koma gefe guda ka sa ido, ka ce kai siyasa ba za ka yi ta ba domin kana gani ba wani abu bane wanda mutanen kirki za su iya yi, ko kuma irin wannan tunani. Raunannan tunani ne. Saboda haka idan aka yi magana shugabanci a cikin al'umma gaba ɗaya, ba ƙaramin al'amari ba ne. Shugaba, balle irin shugabanni irin namu nan wurin na ƙasashe wanda suka ci gaba, wanda ke ci gaba, za ka iske suke da wuƙa da nama game da juya al'amari na rayuwar mutane kaf. To kai a matsayin kana ganin kai wani sahihin mutum ne ko wani salihi, ka bar mutumin da ba natsatsi ba ko ba sahihin mutum bai shugabance ka, ai kaga akwai kuskure. To wannan tunani shi ya ba mu ƙwarin gwiwa cewa lallai ya kamata mu shigo siyasan nan, mu taka ta mu ga abin da Allah zai yi a cikin al'amarin. To mun kalli manyan jam'iyyun nan, mun ga jam'iyyu ne kawai na jari hujja kusan in ce, saboda wanda haga yana zare tsakanin jam'iyyun nan, to yana da wani tunani nashi na kai ne, yana kallon shugabanci a matsayin ya cimma wani burin shi nashi na kanshi. Haka muka lura, za a ga shi yasa suke ta zariya, yau suna PDP, gobe suna APC, gobe suna wata jam'iyya. Amma muddin za ka ɗau shugabanci a matsayin nauyi gare ka, sauke nauyi na al'umma, to kaga dole ka nemo wasu halaye wanda ake jin, ko kuma waɗansu, ya zan kira su da Hausa, wasu dai shaƙiƙan ginshiƙan halaye wanda ya kamata ka amince musu, su za su kai mutane su ba su maslaha. Wannan shi yasa gaskiya ba za mu biye ma wannan inda rididdiban irin shiga irin wannan manyan jam'iyyu, tunda muna ganin su kawai wasu kafofi ne mutane ke amfani da su kawai su biya bukatunsu, su kai ga mulki sai abin da su ga dama. Kuma mu jam'iyyar ta SDP da tarihin da ta samu har muka ɗauki shugabancinta, ba shi ne ke gabanmu ba. Muna da tarihin mu abin da ya sa muka shigo jam'iyyar SDP, kuma akwai inda muka hito har muka shiga jam'iyyar ta SDP. Mu muna kallo mutane ne gabanmu, sadaukarwa ga al'umma, don kamar yadda cewa muna kallon shugabanci kamar wani nauyi ne, sauke nauyi ne gare ka. Allah ya baka rana, ya arama rana, to ya kamata ka sauke nauyi, domin gobe kiyama sai Allah ta tambaye game da al'amuran nan.
so shi ya sa ba mu bi wannan manyan jam'iyyu ba inda ake ta inna rididi. To bambancin ta da sauran jam'iyyu in ka kalle ta ka kalli kundin tsarin mulkin ta da manufofin ta abun nan manifesto din ta kenan, za ka ga kullum magana take ta sadaukarwa ga al'umma, bauta ma al'umma ba bauta ma kai ba, kuma tana magana adalci a ciki. To mu kuma wannan tafiya tamu da muka taho daga farko haka mu shigo jam'iyya dama wannan abun muka sa gaba. To da muka ga wannan sai muka ce to lalle wannan jam'iyya ita ce tamu. Muka shige ta, Allah ya ba mu shugabancinta a kafar da ake yanzu. Gaskiyar magana jam'iyyar SDP duk wanda ya shigo ta ko jiya ko yau ko ma wanda zai shigo, abin da ya bambanta mu da sauran jam'iyyu adalci. Duk wanda ya shigo za mu yi mai adalci, kowa za a yi mai adalci, saboda adalcin nan shi zai sa a zanna lahiya, kuma shi zai sa kowa ka bashi haƙƙin shi. Kuma muna kallon dama ɗaya daga cikin abubuwan da aka rasa kenan aka kai ga inda aka kai yanzu a siyasance, ma'ana abubuwa suka ruɗe a ƙasar nan. In ka kalli kowane ɓangare na tahiyar da al'umma abubuwa sun ruɗe, ma walle musamman ma tsaro. To mu muna ga adalcin nan da aka rasa shine babban magana. Kamar yadda na ce ma babban al'amarin da muka sa gaba banda adalci, muna tunanin duk wani wanda zai zo ya yi shugabanci a cikin jam'iyyar ta SDP sai yana da abu uku: yana da jajircewa, da sanin makaman aikin, da ilimin abun, sa'annan kuma amintaccen mutum ne daga cikin al'umma. Su al'umma su za su ba da shi. To in ba haka ba to kenan za a koma irin wancan jam'iyyu da suke ta kai komo, an mai da siyasa kamar wani abu na jari hujja, kamar wata sana'a ka zuba kuɗinka ka hiddo ka samu riba. Ka fahimce ni? To wannan shine. Wannan duk wanda zai shigo jam'iyyar SDP kofar mu buɗe take, amma dai kamar yadda na yi bayani, lalle ilalla duk wanda ke son shugabanci daga mataki na jam'iyya har mataki can gaba in za a hiddo 'yan takara, to mizanin nan uku shi za a amfani da shi wajen tantancewa gaskiya a tace mutane. Ba za mu sake barin cewa a ce kuɗi suke tasiri ba. Mai kuɗi mai nauyin aljihu ya zo ya shiga gaba ya sai kowa ya sai komi, ya zo ya samu Allah ya ara mai rana ya zo ya yi shugabanci mai da mutane kamar bayi ne. To wannan shine abubuwan na uku da za mu sa gaba. Dole sai kana da ilimin abun, kuma mutane sun tabbatar da sahihin mutum ne kai kamun ka shugabancin nan, sa'an nan kuma kana da ilimin abun. To wannan shine. To kirana ga al'umma, ya kamata gaskiya mutane a tunani mai zurfi, musamman matasa su tunani mai zurfi, saboda a ƙasar nan suke da ita yanzu da yanzu ma da gaba. Mu nan ƙannanmu da 'ya'yanmu su muke ƙoƙarin mu shimfiɗa ta kirki wadda za ta ɗore, shimfiɗa ta a baro wancan tsari wanda nema bayani ɗazu, a dawo bisa tsari na gaskiya da riƙon amana da aminci. Siyasa a tsarkake ta, saboda haka ya kamata matasa su lura da wannan. Mun san siyasa dole ba a sai da kuɗi, tabbas mun san wannan, amma dai ya zamana ka ɗauko kuɗi duk inda ma duka samu su ka zo kana ta juya tunanin mutane, kana sa matasa suna abin da suke. Su matasa ina kiransu, ya kamata saboda su kansu da 'ya'yansu za su haifa nan gaba su kalli wannan abun. Duk mutumin da zaka ba kuɗi ko ya baka kuɗi ka zaɓe shi, duk mutumin zai baka kuɗi ka zaɓe shi, to in ya hau shugabancin nan ba ta kai yake ba. Ina tabbatar ma da wannan. Su matasa su fahimci wannan.